Smart Arewa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na zama maraya, a dubi maraya, a taimakawa maraya. Na zama maraya, na rasa iyayena, kowa ya share ni. Uwa duka sun ka gudun na zama maraya, kowa ya share sai ku duba maraya. Wayo ni Allah, duniyar nan ta zama sai dai kai. Al'umma na rayuwa, wasu mu yanda ka san za kai. Dai ne ke tsoron cikinsa akwai son kai, ba mai dubin bayan ka waɗanda ke a cikin tsananiya. Oh Allah, rayuwa ta canza, na azamma kamar mara amfani. Na shiga tunani ko ciwo da yi ba mai duba ni. Yau rashi na mahaifa shine abin da ya ruda ni. Duk wanda na san shi cikin ahalina a baya so ya gani. Na tsanna maraici sanadinsa a yau ni ke roƙo. Da abba na umma na nan sai dai in ɗauko. Amma a rashin haka bani da gata na riƙi ɗan kogo. Ni ma yau na zama ɗan almajiri ne maza aliya. Ku tallafawa marayu, ku duba dukkan marayu, a tallafawa maraya. Ku tallafawa maraya, ko da abinci na kai baki. Yunwa ta dame ni, dole ta sa neman ɗauki. Kar kure da maraya don wata ran zai iya zama sarki. Ba wanda ya san daidai sai Allah shi da ya turka ni. Yau bani da ƙarfi amma kuma ban cire nan gobe. Kama da siyasa ko da gwamna ne sai an zaɓe. Ba tantance suna ko da shamasun ne ko rabe. Ni ma ba na cire rai wata ran zan yi wa ƙasa bauta. Roƙo na Allah, duk wanda ya taimaki bawanka, kai ma duba shi kamar daidai da iyawarka. Kai ne kai alƙawari kan wanda ya taimaki bawanka, ko ya riƙe maraya ya kyautata ba